Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da labarai a Hausa. A yau muna kawo muku labarin Koriya ta Kudu da DeepSeek. Me ke faruwa? Tun bayan ƙaddamar da DeepSeek dai, ake ta samun ƙorafe-ƙorafe da dama a kan shi daga ƙasashe mabambanta. Sai ga shi a jiya Juma'a Koriya ta Kudu ta dakatar da kwamfutocin gwamnati, 'yan sanda da sojojin ƙasar daga amfani da manhajar DeepSeek. Dalilin da ya sanya haka kuwa shine hukumar kula da ayyuka na ƙasar sun buƙaci kamfanin fasahar da aka ƙirƙira daga China ya yi musu bayanin yadda yake sarrafa bayanan da yake ɗauka. Amma ya zuwa yanzu ba samu wata gamsasshiyar amsa ba. Ya zama haramci ga jami'an gwamnati da 'yan kasuwa yin amfani da manhajar a ƙasar saboda kiyaye harkokin tsaro na ƙasar. Ku sani cewa fa Koriya ta Kudu ba ita kadai wace suka haramta wa mutanenta yin amfani da wannan manhaja, har da ƙasar Australia da kuma ƙasar Taiwan. Wannan shine takaitaccen labarinmu. Ku biyo mu don ci gaba da jin labarurruka.